kada ka manta kama yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan. Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa yayya TV. So video mu yau da zai magana ne akan yanda masu tracking suke bi su gano inda waya yake, ko kuma in ce code din da masu tracking suke yi su gano inda yake, inda wayanka idan ya ɓata ma inda wayanka yake. So da farko ana buƙatar a ce ka mallaki setting a wayanka. Kowa dai ya san setting. In muka shiga wayan mu ta hannu aka muka kama nan, za mu zo wajen S sai mu zo mai setting a nan setting. Sorry, za mu zo mai setting a nan. Idan muka shiga setting, ga sunan za ku kalla abubuwa da yawa a cikin setting. So za mu zo my phone na farkon nan. Idan muka shigo my phone su ma ga shi abubuwa da yawa za ku kalla. So idan kuna bi a hankali na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na goma, 11, 12 da 13. So wannan sim alert ka gane IME number kenan. Kaga waɗannan code ɗin ko wayanka ya ɓata da su za samu a gano su. Wannan code ɗin su ma haka, ko da wayanka ya ɓata ma ce da su za samu a gano. Shi yasa ba a so ana rabuwa da kwalin waya, ko kuma a ce ka siya sabon waya to ana so a ce ka adana kwalin saboda kar kwalin ya ɓata. Saboda a cikin kwalin ma akwai IME number da za a iya bi a gano inda wayan yake. So na gode. Idan yau ne farkon zuwan ka, kada ka manta ka danna mu subscribe a wannan channel na yayya TV. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyo na, kamar like sannan kuma ka share domin yan uwa su gani su amfana. Na gode.